So bamu da wani isasshen lokaci, abinda zamu fara da shi zamu samu goran ruwa mai kof kamar hakan ga, sai mu juya ruwan. Bayan mun juya ruwan abinda zamu yi shine zamu ajiye goran kamar haka, sai mu samu wani marfin gora mai fadi sai mu yanka shi kamar haka. Idan ka duba za ku ga marfin goran da muka samu yafi na wannan goran fadi. So zamu sa shi a cikin kof din goran kamar hakan ga, sai mu cire shape din cycle kamar haka yanda nake cire shi nan. So bayan mun cire shi abinda zamu yi zamu wato yanka shape din nan da muka cire na cycle kamar haka yanda nake kokarin yanka shi nan. So zamu cire shi kamar hakan ga, muna da bukatan kwara biyu ne. So sannan zamu kifa su kamar haka, bayan mun kifa su zamu samu gum sai mu samu su kamar haka. So zamu sa gum din ya ji da kyau ta koina saboda zamu zuba ruwa a cikin wato cup din namu ne, saboda kada ruwa ya samu wani kafa da zai rika fita. Bayan mun gama sa gum din zamu dauko marfin goran da muka yanka sai mu saka shi a ciki kamar haka. So bayan mun saka shi abinda zamu yi yanzu nan shine zamu dauko sirinji sai mu jawo wannan ruwan da muka juye na goran kamar haka. Bayan mun ja ruwan abinda zamu yi shine zamu huda wato cup din kamar hakan ga, sai mu zuba ruwan a ciki kamar haka yanda nake zuba shi nan. So muna zuba shi kamar hakan ga zamu kulle ramin da alluran namu ya huda kamar haka. Sannan sai mu sa gum kamar hakan ga a nan gurin. Za mu samu pencil so sai mu sa shi a ciki kamar haka. Wow! So kusan ma ce mun gama bidiyon mu na wannan mako kenan. So wannan da kuke gani za ka yi amfani da shi wurin zoom din rubutu idan yayi kanana ko kuma wani abin da yake da kankanta kamar dai haka inda kuka ga ina zooming din nan nasu. Idan ku duba za ku ga abin yana wato ƙara ma rubutun girma kamar hakan ga. So idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka to ka ba mu alamar like, idan kuma baka danna ma Arewa Fasaha subscribe ba to ka danna subscribe saboda amurka haɗuwa da kai duk bayan kowane mako muna kirkiran bidiyo kamar hakan ga. Sannan zan so a ce ka ajiye mun comment naka akan bidiyon mu na wannan mako. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera. So idan kana so kasance da mako na gaba to ka danna subscribe kuma baka danna ma Arewa Fasaha subscribe. Sannan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka to ka ba mu like. Sai na ga kuwa mako na gaba. A bari.